Yau dai maza ku za a taɓo. Let's go. Wato hormone inda yake sa maza su zama maza su ne ake ce musu androgens. Wato testosterone, dihydroepiandrosterone da androstenedione. So kuka ji an ce testosterone wato testosterone androgen ne kuma yafi yawa a maza. Mata kuma hormone inda yafi yawa a jikinsu shine ake cewa estrogen. Kuma akwai estrogen kala uku. Da estrone, da estradiol da kuma estriol. So something very interesting shine fat cells wato kitse kenan a jikin mutum yana iya converting androgens wato hormone din maza into estrogens. Kun gane inda nake ga bidiyon nan? Wato idan namiji ya tara kiba ya zama obese wato kiban ya mishi yawa kenan. Some of androgens din shi za su iya zuwa fat cells su zama converted into estrogen wato hormone din da yafi yawa a mata kenan. Hakan sai ya sa level din androgen wato su testosterone din su yi kasa a namijin sannan level din estrogen yayi sama. Hakan zai iya sa namijin yayi developing wani abu wanda muke cewa gynecomastia wato breast namiji sai su girma su zama kamar na mace. Sannan zai iya sa erectile dysfunction and even low sperm count. Basically kawai karka yadda kai kiba.